su 'yan siyasar nan sun gama tsara goben ƙasarmu tana hannun 'ya'yansu don da sun gama mulki mu 'ya'yansu ne za su zo su ci gaba da mulkin mu kuma wanda muke tunanin addibance yanzu ba ma ganin kamar ina goben ƙasarmu za ta kama kamar matasan da gari mu ba ma da inga matasa suke yau kamar ƙungiyar Kano. Ƙungiyar Kano ta Kano ita ce wacce ke ɗauke da matasa waɗanda ake ganin ka wasu ne tauraruwar ƙasa. To ya aka yi matasa ba ceton ƙasar ne gaban ku ba kun bari zuciyanku ta mutu kuma kun koma ka wa'annan dattijan masu yi mata tukin tsaye sun kusa ka jido. Ɗaya daga cikin kusa da Sani Sade ya fito yana ta gwagwarmaya ta ya za a yi a shawo kan matsalar da ke damun yankin mu arewa. Na ga mutane da dama Saira ma Aminu Saira shi ma ya ɗan yi rubutu yana goyon bayan abun na ga Fofotu yana akwai wasu da dama musamman da mata waɗanda na tashi tsayin daka suka nuna suna goyon abu amma wasu su sun yi likkimo ba mu san meye manufarsu ba to ya kamata in har kuna so mu ci gaba da yi girmama ku da bibiyar ku muna so yanda Sani Sade ya zo ya ce zai jagoranci wannan zanga-zanga na ga Fofotu ma ya zo mutane da yawa na ga suna cewa suna shirye su ma jihohinsu su jagoranci tafiyar a tsayin daka sai an saba mana adalci ina Ali Nuhu muna so mu ga kai bidiyon cewa kai ma kana goyon bayan wannan tafiyar kada zaman kasancewa ka cikin gwamnati ya ruhi ma ido magana zanga-zanga ce ta lumana kowa ya santa a hukumance a dokance ma akwai ta a constitution sannan ina wannan PRO na Kaniyu Abdullahi Sani Suleiman yake ko ya kamata kai ma mu ga naka bidiyo matsayinka na PRO na Kaniyu kai ma ka fito mu ga kai wallafa bidiyon cewa kai ma kana goyon bayan awa arewa adalci a tsaye da wa'annan abubuwan da ka damu arewa Adam Zango muna sanar da kai ma mu ga bidiyon ka mu ga Sani Musa Danja ina shugaban Kano Al-Mustapha kai ma ka fito mu ga ka ba da naka bidiyo wanda ke nuni lalle kai ma kana da sa hannun wannan zanga-zanga ta lumana duk wani dan Kano babba ba mu cire ma kowa ba kai kan mai uwa da wabi mun ka muku kowa ya fito ya barranta kai ne da irin shirmen da su rarara suke yi mana na cin zarafinmu na ana kashe mu ana ɗauke mu ana mana walakanci ana wa matan mu fyaɗe amma a hakan su ba shi ne gaban su ba kai asali ma in ka fito ka nuna damuwa ka akan arewa su ne gaba mafi caccaka sannan wannan shubuha da wannan ya zo da ita na mun an kulla zanga-zanga ana so a yi shubuha wani rarara ya zo da wata shubuha ya ɗauki hankalin matasa dan Allah kar ku bari ta yi tasiri mu mai da hankali abin da ke gabanmu sannan matasa ko gobe muna ƙara ba da shawara dan Allah dan annabi ku ji tsoron Allah ku kalli yadda 'yan kudu suka yi zanga-zanga su cikin lumana ba a fasa shagon kowa ba a cuta ma kowa ba dan Allah dan annabi yayin zanga-zanga ga mu tsaya mu natsu mu yi abu a kishi mu yi abu dan mu samu saukin yankin mu ba wai dan mu jikkata wasu ba ko kuma mu zo mu mai da wasu su zan talakawa dan Allah matasa mu ji tsoron Allah mu tsaya mu yi abu na kwanciyar hankali mu nuna yanzu gyaran muke so ba wai mu ƙara kawo shirme ba a ɗauki 'yan na'u su zo su ta buge shagunan mutane dan Allah ku ji tsoron Allah matasa wannan shine muna godiya